بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode wa Allah sarkin sarakuna mahalicin kowa da komai wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya sake hada fuskokinmu a wannan rana mai albarka yau lahadi a 3 ga watan rabi'ul awwal hijira ta annabi sallallahu alaihi wa sallama daga makka zuwa madina yau 1440 ta yi daidai da 11 ga watan 11 kalandar nasara yau 2018. yau za mu ci gaba da karatu a cikin wani littafi mai albarka tariqus salihina ila rabbil alamin na wahid bin abdussalam bali. wancan sati mun zo karshen gabar da ainihin muka yi bayani dangane da ainihin fadlul ittiba'i ramadana bi sitti min shawwal. fadlul ittiba'i ramadana bi sitti min shawwal wato falalar ka biyo da ainihin wato ramadan da ainihin wato shawwal. mana bayan ainihin da ainihin an gama azumin ramadan sai ka yi azumin ainihin sittu min shawwal, azumin ainihin kwana shida a cikin watan shawwal wanda ainihin muka saba kwana cewa sittatu shawwal. mai bayani na gada ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk wani azumin ramadan sa'an nan yayi azumin sittu shawwal to ainihin za a ba shi lada kamar wanda ya azumin shekara ɗaya ne. mun karanta wannan hadisi ko mai bayanai na gada da haka. yau za mu tashi akan fadlul siyami yawmi arfa, falalar azumi ranar arfa, falalar da ke ciki dangane da ainihin azumi ranar arfa. kamar da muka sani yini mafi daraja irin arfa ita ce ainihin gaba a cikin ainihin ranaku ko dararraki masu ainihin albarka ko yini mai albarka ita ce ranar arfa. da aka ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta wa al'umma waɗanda ba su halarci wato filin arfa ba, ma'ana ba su yi aikin hajji ba, suna ainihin garuruwansu suna kasashensu su yi azumi a wannan rana din. ana so su yi azumi a ranar arfa. to akwai falala mai yawa dangane da ainihin azumin ranar arfa, akwai kuma maganganu da yawa dangane da ainihin malamai abinda suka faɗa. sai dai kamar yadda muka sani muna bayanin falala dangane da ainihin wato ayyuka da ke ainihin muke aikatawa na yau da kullum domin ainihin mu yi kokari
masifatu da aikata wannan kyawawan ainihin ayyuka da na ibadu domin a tsira a ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wasu ma yawma la yanfa'u malu wa la banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. مالتي روى مسلم عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم عرفة فقال يكفر السنة الماضية والباقية. وانا حديث إمام مسلم يرويتوش عن وتلك عين أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه الله كان مسيدا yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lalle manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi su'ila an sawmi yawmi arafa an tambaye shi dangane da azumin ranar arafa kwananar azumin da ke cikin azumtar azumin ranar arafa an tambaye shi wani irin lada ake samu a ciki, wace irin daukaka ake samu a ciki, wace irin ainihin daraja ake samu idan aka azumci azumin arfa, ma'ana a ranar arfa. Kamar yadda muka sani azumin ranar arfa ana yin ta ne 9 ga watan zulhijja, ko 9 ga watan zulhijja ake azumtar azumin arfa. To sahabbai sai suka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da azumin ranar arfa din. Wakala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yukaffiru sanata al-madiya wal baqiya. Azumin arfa tana kankare zunubai da suka gabata na shekara daya, wal baqiya da kuma shekara daya da za su zo gaba. Kaga shekara biyu kenan azumin rana daya take kankarewa. Idan ka yi ainihin azumin ranar arfa ne shekara daya da ta gabata gabaki daya da bukukan ka za kankare su. Sa'an nan shekara ɗaya da ke gaba nan kuma za a kankare wannan zunubai din. Amma kamar yadda muka yi sha bayani a kowane shekara tutukan mu banda kaba'ir manya-manyan laifuka wanda ainihin manzana sallallahu alaihi wasallam ya sanya musu suna al-kaba'ir. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala kansa ya bayyana mana cewa duk wani laifin da za ka yi matukar ba kaba'ira bane baya cikin manya-manyan laifuka za a gafarta maka. Idan ka nemi gafara za a iya gafarta maka. Idan kuma ainihin kana ainihin kyawawan ayyuka irin kiyamun laili, azumin ramadan, azumin alhamis da litinin, azumin arafa, azumin kwana 3 a kowace wata, da ire-iren wani ayyuka na faza'il na fulalan da muke bayani a kansu, idan kana yin su suna kankare maka zunubai. Amma alkaba'irai manyan laifuka Allah baya gafara sai an tuba. kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in tajtanibu idan kuka nisanci al-kaba'ira kaba'irai ma tunhauna anhu wanda ainihin ake halin ku dangane da ainihin wato auka musu, an kuka nisance su nukaffiru ankum sayyi'atikum sai mu kankare muku ainihin kananan laifuka din wa'inda suka kuka yi aikatawa kana da laifuka din sai a kankare maka su. Bayan haka ne wa nudkhilukum mudkhalan karima sai mu shigar da ku a mashiga mai karamci ta gidan aljanna. Allah ya sa da mu da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayan daga al-kaba'ir. Mun karanta ina ji karatu na cewa mun ta shigo a cikin karatu na cikin ainihin wato al-wajiz mai bayani dangane da ainihin arwayar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani sabu al-mubikat wato ainihin laifuka wato guda 7 waɗanda suke halakarwa. Babban laifi daga cikinsu na farko shi ne shirka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna shirka la zulmun azim. A cikin suratul Luqman lalle shirka zalunci ne babba. Ta yake cewa suratul Nisa yake cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'awahu an-nar. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. An bayyana da kyau duk wani laifi idan kai Allah yana iya gafararsa idan ya ga dama, amma ban da shirka. Ban da shirka, shi shirka Allah baya gafartawa da ganin damansa sai ka tuba. Akwai ayyukan da laifukan da idan ka tuba ganin daman Allah yana mai yana gafarta ban da shirka. A cikin shirka Allah baya ganin dama a ciki. Shi a shirka abin da yake bukata ne tuba daga shirka.
da ba an fahimta da kyau. Da haka Imam Nawawi yake cewa a cikin Riyadus Salihin sharhi dai wa Sahih Muslim yake cewa duk wani laifi ana gafara, duk wani laifi ana iya gafara saban da shirka, duk wani laifi ana iya gafara saban banda ne banda shirka. Kisan kai idan kai kisan kai idan ka nemi tuba ana iya gafarta maka, amma sai dai sauran tsakaninka da wanda ka kashe. Akwai maganganun malamai da dama, akwai wanda yadda malaman suka gani cewa ko da idan mutum ya kashe mutum ba a gafara kwata-kwata, ba a gafara. Fatawar wasu ainihin daga cikin sahabbai ke irin su Abdullahi dan Abbas an bai da kyau. Wasu sahabbai suna ganin cewa ana iya gafara, wasu malamai suna ganin cewa ana iya samun gafara tsakaninka da Ubangiji bayan diyan ka bayan an kashe ka kamar tuna kayi kisa ne. To amma ko da an yanke maka hukunci na diya ne ko kuma kisan da aka yi maka ne ko kuma su dangi suka ce su yi yafe, sauran laifin sauran tsakaninka da wanda ka kashe, sauran laifin. Yanzu idan Allah ya gafarta nashi misali, idan ainihin dangi sun ce na dan uwanmu ne mu yafe, to amma ba su da ikon yafe wa dan uwansu wannan haƙƙin wanda ka kashe din shi ne ke mai yafiyar, shi kuma sai an je lahira za a haɗu da shi. Kaga kira akwai matsala ko akwai matsala babba. Da haka kada ka yadda ka zanto dan siyasa ainihin dan bangan siyasa, ya zanto kai ne da siyasa ta riga ta shigo, kai ne kawai ake tsare, ake baka takobi, a baka solution ka rinka ainihin shaka, a baka bayanai, a baka kayan maye, kawai don ka je ka kashe wani, don ka ainihin wato halaka wani, don ka karya wani domin shi ya kai labari. Shi kuma a daidai wani lokaci ayansa suna ingila suna karatu. Duk wanda ya ce da kai ku je ku yi ainihin kaza, aikin banza kaza, ku je ku kashe wani, ku je ku halaka wani, ku je ku laki wani, shi ayansa baya sa ci daga cikin waɗanda ya tura nan. Ko kuta wani da babban mutum a cikin 'yan siyasar nan wanda ainihin aka fitar da ainihin barandami da sauransu ana yawo a kan titi ana siyasa da 'ya'yansu a gaba. Babu. 'Ya'yansu suna can Ingila, wasu suna Amerika, wasu suna kaza suna karatu, sun gama mulkanku sun mai da ku wato 'yan kwaya, sannan sun gama mulki su kawo 'ya'yansu kuma su zo su mulke ku. Ko kuma can an hada ku da kwallo da kuma ainihin kayan maye. Allah ya tsawaki. To kaga kenan wannan kenan. Don haka idan ka kashe mutum, to wannan a wanda ka kashe ne sai kun haɗu da shi a gaban Allah. Yaro karami wanda ka kashe shi, ko da ita wata uwar da ta ta kashe wannan jinjirin, shi din ma sai ya zo gaban Allah ya ce wa idhal maqulatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Dan da ka kashe din ma sai ya zo gaban Allah ya ce ya Allah ga mahaifiyata ta kashe ni, ga mahaifina ya kashe ni, a tambaye su wani laifi ne suka kashe ni. Man karanta hadisi a nan ina ji wani kusan wata da yake na ko sati uku kenan. A nan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kiyama ta tsaya an yi hukunci, ana hukunci tsakanin bayi, sai sai an samu tsuntsun da za ta zo a gaban Allah ta ce ya Allah ka tabi salhaza, ya Allah ka tambaye wani me yasa ya kashe ni bai ci nama na ba. Tsuntsu idan zai zo gaban Allah ya nemi haƙƙinsa a wurin Allah, a tambaye shi ya ce ya Allah ka tambaye wani mai lima ka tanani me yasa ya kashe. Tsuntsu idan ka kashe shi za ka ci, amma haka kawai ka gashi ka ainihin danna masa danko fadi ya mutu, to za ku yi shari'a gaban Allah. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balantana dan Adam idan tsuntsu zai nemi haƙƙinsa a wurin Allah, ashe dan Adam shi fitantance nemi haƙƙinsa. Jama'a na kiyaye da kyau. To kaga alkaba'irai, shirka ita ce ainihin babba daga cikin su. Da ka Allah subhanahu wa ta'ala cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafara idan aka yi tare da shi, aka yi shirka. Ka je gidan masabi ko ka duwane ne babalawo da menene a kashe wani, ko ka yi kudi, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza. To wannan shirkar da ka yi, wannan tarayya da Allah da ka yi din, to babu shakka idan ka haɗu ga ubangijinka da wannan ainihin wato laifi din, to ba za ka tsira a gaban Allah ba. Allah ya tsare ni. Za ka tsira a lokacin da ka tuba kamin ka mutu, ka rabu da shi gaba ki ɗaya ka yi ku da tauhidi.
shi kenan ka zauna lafiya. Amma matuƙa ka mutu akai ka ce inna Allah ghafurur rahim, to an ji tabbas Allah ghafurur rahim ne, kuma can kuma shadidul iqab ne. In ka ce Allah mai ainihin gafara da jin kai, to kuma Allah kuma ce mai shi shadidul iqab mai tsanani mai hukuma ne. Ka ga da sifa guda biyu, kada ka riki sifa ɗaya kamar ɗaya. Idan mai gafara ne, to kuma menene mai hukuma ne, yana azaba. Yana gafara ga wanda ya tuba zuwa gare shi, yana hukuma kuma ga wanda ya kangare yake yin imani da Allah, yake ainihin wato wa'azuwa da irin wa'azin da ake masa, yake har ya haɗu da ubangijinsa, to kuma ba zai ya haɗu da ainihin fushin ubangiji. Allah ka tsare ni. An tabi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kana muka bayani an sawmi yawmi arafa dangane da azumin ranar arfa, wa kana sai annabi ya ce yukaffiru sanata al-madiya wal baqiya. Azumin ranar arfa tana kankare wato ainihin zurbai ainihin wanda ainihin suka gabata da kuma ainihin wato albaqiya da wanda kuma su gaba, ma'ana shekara ɗaya baya da kuma shekara ɗaya da zai zo kuma gaba, shekara biyu kenan. To amma kamar da malamai suke bayani, banda alkaba'irai ko ke bayani banda kaba'ir, idan ka yi babban kaba'ira musamman irin shirka sai ka je gaban Allah. An fahimta da kyau, sai ka je gaban Allah. Amma dole laifi in ka yi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama yana iya gafartawa idan ya ga dama, domin ce wa yakfur ma duna zalika sai ce ne liman yasha, ga wanda ya ga dama, wanda shi Allah ya so. Zaka iya yin laifi ya gafarta ma wani, ya ga wani ya yi laifi kuma ce ya ki ya gafarta masa, aikin shi Allah ne. Shi Allah shi ya tana da aljanna, ya tana da wuta, ya shigar da wanda ya ga dama aljanna, ya shigar da wanda ya ga dama wuta. Jama'a an fahimta da kyau, za ka aiki da ka ce liman ya sha'u ga wanda ya ga dama. Wani zai iya yin laifi amma ba da son ransa ya yi laifin ba, wani ko ya yi da son mai da son ransa ne. Misali a yanzu ƙungiyar ainihin wato 'yan ta'adda sun yawa a duniya, irin ISIS, irin Boko Haram, yanzu gashi sun bullo a kasashen Ivory Coast, ainihin yasun garin na Burkina Faso, zuwa ainihin Niger, yanzu wuraren gara kuma Nigeria kuma da wuraren kuma yanzu ainihin halin da ake ci a yanzu, da suka gudu a nan suka bar nan, sun je sun iyaka ne da ainihin Burkina Faso da kuma Niger. Wasu kuma suka je kuma bangaren Ivory Coast, yanzu ana turo muna kan abubuwan da abin da ke faruwa. Nan kuma yanzu Najeriya ta fara samun sauki, yanzu kuma su kuma yanzu nan kuma bala'i ya kuma koma yanzu. Nan kuma bala'i ya koma a yanzu. Yanzu turawa ne sun ki su bari duniya ta zauna lafiya. Ba za su yi da ku zauna lafiya ba, kuma kasashen da ake musulunci nan da kuma za su ainihin kokarin shigar da muku da 'yan ta'adda. Kun taɓa ga irin wani kungiyar wato ainihin kungiyar 'yan ta'addan Amerika, muna da akwai su babu su, akwai su Ingila babu, akwai su a China babu, kasashen turawa babu. Amma me yasa ake samun irin waɗannan? Akwai kasashen musulmai strategies ne na ainihin Yahudawa, inda za ka iya fahimtar wannan. Duk wani mai ilimin boko akwai wani ainihin littafi na boko ne, akwai shi kuma kana bukatar sa, in ba ka da shi kare ka fita shi online za ka same shi. Sunan ainihin littafin nan ainihin civil democratic Islam, civil democratic Islam sunan littafin kenan. Sai suka raba shi a kashi uku: partners, resources, strategies. Haka suka yi abu. Za su raba kan musulunci, yadda suka tsara su raba kan musulmi, su raba ainihin musulmi ina sallah da kai a masallaci daya, amma kuma suka taba ya bambanta. Yadda aka kirkiro a ɗariƙu ta shaziliya, ɗariƙu ta ainihin wato kashbandiya, ɗariƙu irin suya suna shi'a, ɗariƙu da sauransu, yadda aka karkasa su. Sa'annan kowanne kuma da matakai yadda suka ajiye shi da kuma yadda za su yi amfani da shi a wurin cimma burinsu. Shi suka zabi kucin partners. Akwai waɗanda a cikin musulman akwai masoya musulmi, su arnan suna da ainihin masoyansu. Sa'annan suna da resources waɗanda musulman da za su yi amfani da su a wurin yakar su musulmin. An bai da kyau, akwai musulmi su ba za su yake ku ba, ba za su zo cikin ku ba, wanda tabbatar su suka yake ku. To ku ƴaƴanku ne da hannu ku ba kashe kanku. Resources. Sa'annan strategies, wani matakai za su bi, da wani hanya za su bi,
su bayar su yaki din sai a turo kuɗi a cikin akawuntun ka kana zaune kawai sai ka ji 10 miliyan ina wanda turo ba ka san shi ba ina ya fito sai ce can za a kira ka sai ka kira namba kaza kana kira shi kenan sai ce da kana ba an baka da kyauta wata suka kuma ji 10 miliyan kamar shi wa gari ko shi ke sace ga aikin da ake bukata suka yi aikin za a zo maka aikin da bai taka kana ya karya ba kai kana kallon sa ka rena wannan aiki ba komai bane ka yi sace daga nan kuma sai kaza daga nan kuma sai kaza daga nan sai kaza hada za wa yi gari ka zama dan ta'adda idan ba za ka yi idan ba ka yi ba to kudin su dole sai ka mai da musu da kayan su da ka riga ka shiga kuma shikenan in an gama da kai ko sai a kashe ka da an gama da kai sai a kashe ka shine abin da ya faru a ainihin shugaban Boko Haram Muhammad Yusuf bayan an ba shi kudin account da aka samu shiga baki daya kudaden suka shiga baki daya tun farko bai san da suke daga ina suke ba sannan daga bayan san da suke shiga sannan ka fara amfani da shi da aka gama kuma saka kuma hana da wasu ɗayan sojoji kuma kasar aka hada shi da wasu ɗayan sojoji daga cikin kasar da wasu ɗayan sannan suka kashe shi saboda bukata an gama biya abinda ake bukata da ya riga mai ya samu shi ne kuma ainihin wanda ya san a tushen abin to an gama da shi tun da ya riga samar da yara ko to yanzu yaran su suna su yi aiki su ba su san hawa ba su sauka ba su san inda kudi ya fitowa ba su san me ake yi ba shi kenan shi an kashe musu malami tun dama an riga an samu adadin da ake bukata an samu karfin da ake bukata to shi kenan kasa ba da sauna lafiya ba to an bayyanta da kyau da haka duk abubuwan da ake cikin a ce da kai wai yanzu an kashe shekau ba kashe shekau ba duk shekara ka kashe ba kashe shi ba har yanzu ƙarya ne har yanzu ba taɓa amfani da shi ba ba ga shi shekaran jiya ne ya fito da ainihin bidiyo ba ya fito da bayani ba a ce an kashe wani shekau kala da ƙarya da shi kwaya daya ne shi din ne ba a gama amfani da shi ba sai an gama da shi in an gama da shi da fito da real shekau ne to haka turawa su za su yi amfani da ku ƴaƴanku su kashe ku jama'a na fahimta da kyau wannan shi ne da haka mu ainihin mu yi maganar kiyaye mu koma ga Allah wani baki da abubuwan da ke faruwa baki ɗaya jama'a laifukan mu ne laifukan mun saba wa Allah ne sai Allah ya yi amfani da wasu ƴan iska suke gallaza mana jama'a na fahimta da kyau in ka saba wa Allah sai Allah ya jarabe ka da ainihin yasunan shi sauro ka kasa bacci wallahi sauran da suka ya hana ka bacci wallahi ga ka kato ba kuma abin nan amma wallahi dan ka kalli wannan dabba din wannan ƙwaron wallahi sai hana ka bacci saba wa Allah ne kullum kana fama da ciwon basa kullum kana ciwon kaza kai ka doka lafiya ne ka sha magani kuma ka samu lafiya wallahi ka koma ga Allah mu koma ga Allah Allah ya sa mu dace wannan hadisi kamar da makaranta ainihin Imam Muslim ya kawo wannan hadisi rawa Tirmidhi Imam Tirmidhi ya rawaito wa sanahu kuma ta hadisi ne hasan an abi katada daga ainihin Abu Katada anna nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala yace lalle annabi tsiyara binci Allah su tabbata a gare shi ya ce siyamu yawmi arafa azumin ranar arfa in ji annabi sallallahu alaihi wa sallam siyamu yawmi arafa azumin ranar arfa inni ahtasibu ala allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu ina ainihin tsarai ina fatar wato amsa ga Allah an yukaffira sanata wato ita wannan azumin ranar arfa din ta kankare wato ainihin wato zunubai as-sanata na shekara allati qablahu wacce ta gabaci wannan azumin naka na azumin arfa din wa sanata allati ba'dahu da kuma shekarar da za ta biyo bayan azumin da kai na ranar arfa din ma'ana idan azumin ranar arfa za ta kankare maka zunubai na shekaran baya to wata kankare maka zunubai mai na shekara gaba shekara daya baya shekara kuma daya na ainihin na gaba azumin arfa an bayyana da kyau وروى ابن ماجه رتوصاه الألباني إمام النصر الألباني إن تون الرواية دغدي أين أن كتادة بن النعمان لأن دغ كتادة بن النعمان قال كتوا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نجم الله
ina da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kula yana cewa man sama yawma arafa wanda duk yayi azumi ranar arfa gufira lahu sanatun amamahu wa sanatun ba'dahu wanda duk yayi azumi ranar arfa za a gafarta masa gufira lahu za a gafarta masa sanatun amamahu shekaran da ke gaba wa sanatun ba'dahu da kuma shekaran baya da ba akwai da kyau da kuma shekaran baya za a gafarta to kaga wannan hadisan baki daya a riwayoyin waɗanda sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan mun fahimci dangane da wannan mas'ala na azumi ranar arfa cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya bayyana mana falalan azumi ranar arfa cewa azumi ranar arfa na kankare zunubai na shekaran baya da kuma shekaran gaba akwai wata mas'ala kuma a karkashinta wanda za mu dan shigar da ita kadan sannan mu shiga ainihin gaba ta gaba mas'ala ita ce wanda yawanci malamai suna samu sabani a kai arafa idan ta dace da ranar da aka hana azumi a ciki kamar wani rana kenan ranar asabar ba azumi ranar asabar ko kuma ranar juma'a ba azumi ranar juma'a akwai da kyau manzo Allah ya hana azumi ranar juma'a sannan ga wata ruwaya kuma manzo Allah sun sake cewa wato manzo Allah ya hana azumi ita an hana ku yin azumi a yawmal sabti illa mafduri da alaikum sai azumin da aka farlanta ku ce azumin ranar Ramadan idan azumin Ramadan ta kama ranar asabar za a yi azumi idan azumin Ramadan ta kama ranar juma'a za a yi azumi to amma za ka yi azumi a ranar asabar idan ya dace da ranar arfa ko kuma idan ya dace da ranar juma'a za a yi ko ba za a yi ba akwai sabanin malamai an kiyaye da kyau akwai sabanin malamai kasancewa muna bayani kan fadail da ba sai mun wasa a wannan bayanin ba amma a takaice daga cikin malamai akwai wanda suke ganin cewa idan arfa ya kama ranar juma'a ba za a yi azumi ba saboda manzon Allah ya hana azumi ranar juma'a ya haɗu da ɗaya daga cikin matayensa ina za karanta shi a nan gaba da yake a cikin kitabul alwajiz sati mai zuwa cikin karanta wannan ruwaya nan ɗaya daga cikin matayensa ta yi same ta tana azumi sai ya tambaye ta ranar juma'a sai ita azumi ranar juma'a sai ya tambaye ta kina azumi ne ta ce kin azumi jiya ya ce ta ce a'a za ki yi gobe ta ce a'a sai manzo Allah ta to baki da azumi shan ruwan shi ya bi tun da bayan azumi ranar alhamis ba ma'ana za ka iya yin alhamis sai ka hada da mai da juma ko kuma ka yi azumi juma ka hada da mai asabar ka hada su to kuma inda mas'alar take inda za a hada alhamis da juma a yi azumi babu masala ko ba haka ba to inda aka samu sabani ta inda masal take za a yi a juma'a annabi ya hana asabar annabi ya hana duk da cewa wasu malamai sun yi na ruwayan ainihin azumi amma da kuma bai inganta ruwaya ta inganta an fahimta da kyau to manzo Allah ya hana to shin zaka hada alamin juma'a da asabar ka yi azumi tunda manzo Allah ya tabbace a cikin wannan ruwaya kin yi jiya tace a'a zaki yi gobe kuma shine asabar ta ce a'a an fahimta da kyau to sai manzo Allah ya to babu azumi ga wanda zai yi azumi ranar juma'a ita kadai kenan sai manzo Allah ya comment mata matsayin me ki yi azumi a ranar alhamis da ne da juma'a ko malamai daga cikin malamai irin suna Nasiruddin Albani suna ganin cewa idan za yi azumi juma'a da asabar azumi ba ta yi ba ma'ana idan arafa ta kama ranar juma'a ba za a yi ba idan arfa ta kama ranar asabar ba za a yi ba saboda manzo Allah ya hana azumi a ranar asabar idan azumi ya ta kama ainihin azumin arfa ta kama ranar juma'a ba za a yi ba saboda ranar mai ranar arfa ce kuma manzo Allah ya hana azumi a ranar juma'a yayin da aka yi da mai ruwaya da manzo ce kada ku yi azumi a ranar asabar sai wacce aka mai aka fallanta muku kada ku yi azumi ba azumi ranar juma'a kuma ga ruwaya manzo Allah ya nuna ba azumi ranar juma'a ko ma'ana ba za a yi kada ta ranar juma'a yi azumi ba
sai wasu malamai irin su Ibn Baz, kamin nan ma muna bayani kan malamai na al-mu'asira, malamai na wannan karo ne, ba duk da cewa akwai sabanin cikin sahabbai ma a can wanda sahabbai algabi da suke gani da wayoyi da kuma tabi'ai. To wannan sai ainihin isu Ibn Baz da su Ibn Usaymin suka gan cewa za a yi azumi ne, ko da azumin Arafa ya kama ranar Juma'a za a yi azumi. Sabanin bangaren su Albani an bai da kyau da Muhammad Hassan da kuma ayin Abu Ishaq Al-Huwaini da sauran malamai akwai wa'ina suka gan cewa ba azumi ranar Asabar idan azumi ya dace, azumin Arafa ranar Asabar idan ta dace da Asabar, ba azumin Arafa a ranar Juma'a idan azumi ya dace da ranar Juma'a. Suna da wannan fatawar. To amma zance da ainihin malamai ya fi inganci jama'a ba wasu karin jayar ba, in ka bibiyi bayanan baki daya, domin akwai matsaloli da malamai sun yi sabani a kansa ba su yi ittifaki a kai ba. Tun a sahabai akwai irinsa, akwai wanda su yi sabani su yi ijimai a kai, akwai wanda kuma an yi sabani ba yi ijimai ba, mana ba a hannu a kan fatawa daya ba. Tabi'ai ma akwai irin wannan, tabi'in akwai wannan zamanin akwai manyan malamai irin su Nasiruddin Albani, irin su Ibn Baz, Ibn Usaymin da su sauran malamai da na ambata da sauransu. To akwai masalolin da akai sabani akai amma ba yi ijma'i akai ba. An bayyana da kyau. Sai dai idan ka shiga a cikin wannan masaloli ne sai ka duba hujjan ainihin wasu masu suka fi karfin hujja. An bayyana da kyau. Karfin hujja in kai da aka da wa'annan saboda mas'ala majalisin ba irin majalisin da ya kwata da kawo irin mas'alolin da baki ba, shi yasa ba kawo ba na son kawo fara da wannan gabanin. To amma idan ka duba cikin mas'alolin baki na ruwayoyin da kuma hujjojin da bangarorin biyu suke kawowa, zancen yin azumi a ranar Juma'a, ranar Arfa idan ya dace da Juma'a, ko kuma ya sunan shi yin azumin ranar Asabar, ranar Arfa idan ya dace da Asabar din, shi ya fi inganci. Idan ka duba mas'aloli da kuma hujjojin da suka kawo, azumi a ranar Arfa ko da ranar Juma'a ne za a yi, an bayyana da kyau. Sai malamai suka ce a lokacin da za ka yi azumi a ranar Juma'a ne, kuma shi ranar Arfa ke ko sai suka ce kada ka yi itibari da kallon Juma'a ne, kai kalli ranar Arfa. Ranar Juma'a ne, amma wannan ranar ba sunan shi ranar Juma'a, sunan shi mai ranar Arfa. Kowa abin da zai kira ke haka ne ko ba haka ba. Duk wanda da ce yau ranar ne, ranar Arfa, ko da ta dace da mai Juma'a ne, duk abin da wanda zai magana ce yau yau ne ranar Arfa. Za ka sai ba su ce a yi la'akari da mai ranar Arfa ne, ba la'akari da mai Juma'a ba. Za ka mazance mafi inganci za a yi ainihin azumi a ranar Juma'a, ko da ta dace da ranar Arfa, ko ranar Asabar, ko da ta dace da mai ranar Arfa. Babu mamaki ka samu waɗanda ko suke kan wancan fatawa na cewa ba a yi, su ko suna da nasu hujjoji din. Amma fatawan da muka yi rinjayarwa ita ce ko da a ranar azumin ta dace da ranar Arfa za a yi azumi, ranar Asabar ko ranar Juma'a. An jiya da kyau, Allah ya samu dace. To mu koma a cikin littafi. Mala ce fadlu siyami yawmi Ashura. Fadalar azumi ranar Ashura akwai lokacin da wannan za su kwana da bayani sosai. To fadlu siyami yawmi Ashura, fadalar azumin ranar Ashura, don nan za mu kwana da bayani, nan za mu cikin littafi da kuma gaba daya mu koma mu yi bayani dangane da ainihin abin da shafi Ashura. Fadlu yawmi Ashura, fadlu siyami yawmi Ashura, fadalar azumin ranar Ashura. Rawa Muslimun, Imam Muslim ya rawaito an Abi Qatada al-Ansari, daga ainihin Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah sai yana bince Allah subhanahu gare shi, su'ila an siyami yawmi Ashura, an tambaye shi dangane da azumin ranar Ashura. An tabi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an siyami yawmi Ashura, dangane da azumin ranar Ashura. Fakala sai annabi yace ahtasibu ala Allah, ina fata a wurin Allah ya zanto an yukaffira sanata allati qablahu, azumin Ashura yana gabatar, wato ainihin yana kankare sunubai da ainihin shekarar da ta gabata.
ma'ana idan kai azumin ashura shekara da ta gabata din azumin ashura ka kare wannan zunuban gaba ki daya kaga azumin arafa ma yana ka kare me kablahu wa ba'dahu shekara daya baya da kuma shekara daya ta gaba, amma azumin ashura na kankare zunubai na mai na baya kai kaga shi shekara daya ne. To mu sai mai bayanin ashura a wani wata ake samun shi? Alwata muharram, a cikin watan ainihin muharram 10 ga watan muharram kenan ko. To mu dai bayani dangane kadan daga abin da malamai suka fara dangane da ainihin ita ashuran da kanta, kadan daga cikin abin da zan fara zan fita daga cikin tarin gaba daya iya so mu yi wannan bayanin kadan bangare da ita ashuran da kanta. Falalan ranan ashuran ba azumin batu, ranan wannan yini din falalanta, sa'annan kuma karo wasu bayanai dangane da kuma ainihin azumin a wannan ranan. Za mu yi ƙarin wasu wayoyi na hadisai. Malamai suka ce ita ashura huwa al-yawm alladhi anjallahu ta'ala fihi Musa wa qauma. Ashura rana ne da ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirantar da ainihin Musa alaihi salam da kuma mutanensa, wa agraka fir'auna wa qaumahu. A wannan ranar Allah ya halakar da fir'auna da mutanensa a cikin teku ko a wannan ranar Allah subhanahu wa ta'ala ya nusantar da su daga cikin ainihin wato cikin wannan teku ne ya halaka su. Fasab dalilin wannan ranar da ainihin Allah ya tsirar da annabi Musa alaihi salam, kuma ranar ya halaka da fir'auna wa qaumahu, sai ce wa ma hada ko. To wannan ranar dalilin wannan ranar da ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirar da Musa da kuma ainihin mutanen sa din, fasabahu Musa shukran, sai annabi Musa idan wannan ranar ashura ya rayu sai annabi Musa ya rika azumi a wannan ranar domin godiya ga Allah. Jama'a an fahimta da kyau. Annabi Musa alaihi salam yana azumi a wannan ranar yawm ashura domin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Summa sabahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zo yayi azumi a ranar ashura. An fahimta da kyau. Lima rawahu ibn Abbas radiyallahu anhuma, saboda ainihin wata ruwaya da Abdullahi dan Abbas Allah ya kara wa shi da mahaifinsa Abbas yarda, kada ke cewa kalima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina lokacin da ya gabato Madina, lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina. Fa wajada al-yahuda yasumuna yawm ashura, ya samu yahudawa suna azumi a ranar ashura. Kasan yahudawa su da mutanen annabi Musa suna ainihin azumin a ranar ashura. Fasu'ilu an zalika, sai aka tambaye su dalilin da yasa suke azumi a ranar ashura su ne. An bai da kyau, su yahudawan jikoki ne da tattabaku ne na annabi Musa alaihi salam. Wata rana za mu samu lokacin mai bayanin dalilin, na ji mutum bayanin dalilin zuwan su zaman su a Madina, ko mutum bayanan ba mu taba yi ba, za mu yi bayanin muka samu ta gaba din. An bai da kyau dalilin zuwan su ainihin annabi Musa alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi nasara, ya tsirtar da shi da ainihin wato bani Isra'ilawa. Lokacin da Fir'auna ya bi su ya halaka su, ya kama su ya ci gaba da azabtar da su, Allah subhanahu wataala ya bashi ainihin da suka zo bakin teku suka ce inna la mudrakuna ya Musa ai yanzu kamar an riga an ci mana an riske ba inda za mu ba wata dabara. sai ce kalla inna ma iya rabbi sai ya hadi yace a'a ai ba su kama ba, har yanzu muna kan ainihin za mu tsira domin ubangiji na yana tare da ni kuma zai nuna min yadda za a yi. An bayyana da kyau nan take Allah subhanahu wataala ya ce doki sandan naka ka daki wannan teku din, yana ainihin nuna tekun da ita ko dukan tekun da ita sai fanfalaka, sai ainihin tekun ta riga ta tsage. An bayyana da kyau sai ta yi hanya a ciki tekun ta rabe biyu. Alaihi Musa alaihi salam ya shiga a ciki da kuma ainihin mutane sa baki daya suka tsira. A Musa ainihin Fir'auna la'anahullah da shi da mutanensa suna shiga kawai, su kuma sai ruwan ta ainihin ta haƙe su ba kai ta halaka su. Wanda takaitaccen bayani kenan dangane da abin da ainihin ya faru. To wannan ranar da Allah ya tsirantar da ainihin annabi Musa din da kuma kakanninmu, wannan ranar kenan dalilin da samu muke azumi wannan ranar domin gode wa Allah da ya tsirantar da kakanninmu. Amma annabin Allah annabi Musa da kakanninmu, domin inda sun halaka kaga yau ba za same su ba.
an wani da kyau. To tun da an tsiratar da su har suka ci gaba da rayuwa, aka waye gari yau aka same su, sai su rika tunawa da wannan ranar da Allah ya yi musu wannan ni'ima din, sai su rika azumi a wannan ranar domin godiya ga Allah. An kiyaye da kyau. Sai suka fada wa ainihin sahabai gangar da wannan fakalu sai ainihin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan labari sai ce fa nahnu nasumu ta'aziman lahu afwan sai su yahudawa suka ce da haka muna azumi ne a wannan ranar domin girmama wannan ranar, girmama lahu wannan ranar, ba girmama Allah ba, ta'aziman lahu girmama mai wannan ranar. Kaga wanda zuciyarsa ba tare da Allah, kullum ba tare da Allah, amma idan kana tauhidi kullum me ya faru ma kada zuciyarka ina zai koma Allah. Daga su suna azumi ta'aziman lahu, suna azumi domin godiya da kuma girmama wannan ranar. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, mazala yana jin haka ne sai ce nahnu aula bi Musa minkum, mu musulmi muka fi cancanta ga koyi da annabi Musa sama da ku. An bai tarike in koyi da Musa ne fa amara bi siyamihi, sai daga nan sai annabi yayi umarni da sahabbai a raka azumin ranar Ashura. Jama'a mun bai tarike gama ta farko ke da wannan ruwaya Imam Bukhari Muslim suka rawaito. A wata ruwaya na Imam Muslim yace fa sabahu Musa shukran, annabi Musa alaihi salam ya azumi domin godiya ga Allah. Fa nanu nasumu, da ka muke godi mu ma muke azumi ne. Da ka annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da abubuwan da nake so a fahimta nan, azumin ranar Ashura ya samu matakai daya bayan daya har guda hudu a wurin manzon Allah. Saboda ba mataki daya bane, kusan ko da shi mataki daya ake muna bayani kamar da na karanta ko, to matakai ne guda hudu. To ga su kamar haka. Alhalatul ula, hali na farko, a lokacin da annabi ya fara azumin ranar Ashura ba sai ma da aka koma Madina ba tukun. A ji bayani abin da malamai suka ce annabi kana yasumu bi Makka, tun ana Makka annabi na azumin a ranar Ashura, amma ba dan Yahuda suna yi ba a kiyar kyau. Yana azumi a ranar Ashura amma ba don an Yahuda suna yi ba, domin lokacin ai bai je Madina ba, bai san suna yi ba. Sai da aka je Madina sannan aka tambaye su aka ga su ma suna yi, sannan aka tambaye su dalilin da yasa ku kuka yi. Jama'a bai ta kyau. To amma annabi a lokacin da ake Makka din yana azumi a ranar Ashura, tun Makka bai zama annabi din ma yana azumi, har ya zo zama annabi yana azumi. Amma sai bai ruwa malaman su ce wala ya'muru nasa bis-sawm, a lokacin da yake azumi a ranar Ashura din bai yi umarni ga sahabbai su azumi ba, shi yake yin kayansa. An bayyana yana azumi a wannan ranar saboda matsayin sana annabi yana azumi ne a matsayin domin ya kare samun kusanci ga Allah. Duk wani bawan Allah idan kana so ka kare kusanci ga Allah, idan to kana lazimta mai azumi ko kuma yawan kiyamul layli. Mai yawan kiyamul layli yana kusa da ubangiji. Mai yawan azumin alamin sa litini ko kwana uku a kowace wata to yana kusa da Allah. Duk sa da daga hannu sai roki Allah sai Allah ya amsa masa. An bayyana da kyau, ko da shi ya kusa da Allah domin shi ne kullum yake aikata aikin da Allah ke so. Kiyamul layl, azumi. Daga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance na yin azumi kamar da ya zo cikin sahih Bukhari da Muslim daga ruwayan Aisha radiyallahu anha take cewa kanat ashura yawman tasumuhu quraish fil jahiliya. Ka duba Qurayshawa tun a jahiliya, tun kafin zuwa musulunci suna azumi a ranar Ashura, ba don Yahudawa suna yi ba, su kawai suna yin azumin ne. Amma sai dace da wana cikin wata Muharram, idan Muharram ta shiga ranar Ashura Qurayshawa suna yi, duk da suna bautan gumaka amma kuma suna azumi. Ba za ka yi mamaki ba a ce boka ne kuma da azumi. Babu, akwai. Kai sai ka samu pastor amma yana azumi, ka san babala wannan amma yana azumi. Yana azumi saboda Allah ne ko kuma a'a yana azumi saboda wani bukatar, wani aljani ko wani bukatar, wani abin da yake bukatar sai an yi da azumi. An bayyana da kyau. Da haka ko a coci ma in ana so a musu sace kowa ya azumi wata kwana 10. Haka da ko ba haka ba. In wani ainihin don fara hannu da kai tuna ka ko masala zai ka azumi kwana 3 kai sadaka. Ya yi ganta kana da masala. Jama'a an bayyana da kyau. Da shi ya shirka maka da masala shi ba da masala. To kada mu fara da
samu mu kai inda muke so jama'a an gwada da kyau. Sai ainihin Aisha take cewa cikin da ruwaya rana ce ainihin da ainihin wato Qurayshawa suke azumi a wannan ranar yawmu Ashura, su ma suna ainihin azumi a wannan rana din. To ainihin Aisha ta ce falamma nazalat fariyatu shahr ramadana, amma a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya na farlancin azumin Ramadan a yana ta sauka a Madina, suratul Bakara a Madina take, madaniya ce. To lokacin da ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da suratul Bakara, ma'ana aka saukar da ainihin wajabta azumin Ramadan, ainihin kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, har zuwa karshe. To kan karshen da cewa azumin Ramadan da aka farlanta mana, an farlanta wa wasu al'umma suka gabace mu wani azumin, amma a watan Ramadan da suna Ramadan mu musulmi ne, amma su kuma al'ummar suka gabace mu su ma an farlanta musu azumi amma ba da suna Ramadan ba. To an bayyana kyau, amma su ma suna da azumin da aka farlanta musu. Daga Allah ya ce kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku, an farlanta muku da yin azumi. An bayyana kyau kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar da aka farlanta wa wa'anda suka gabace ku. An yi muku da la'allakum tattakuna, domin ku zanto masu tsoron Allah. Kenan azumi na kara mutum mai tsoron Allah. An fahimta da kyau. To wannan lokacin da aka sauka da ainihin azumin Ramadan, kana Ramadanu huwa alladhi yasumu, daga nan sai zato manzon Allah sai ya kare azumin Ashura, sai ya koma kan azumin Ramadan, yana azumin Ramadan. Fataraka sawma Ashura, sai ya bar azumin Ashura, fa man sha'a samahu wa man sha'a afṭara. Daga nan lokacin sai zanto daga cikin sahabbai wanda ya ga dama yayin azumin Ashura, wanda ya ga dama ya bari. Wannan abin da zai nuna maka kamin a madata azumin Ramadan, azumin Ashura ya zama wajibi ne. Wannan lokacin wajibi ne sai kowa ya yi. Yanda Ramadan yake wajibi ya zama wajibi, a wannan lokacin azumin Ashura wajibi, domin manzon Allah ya umarni da yi. Kamar lokacin al'amur al-mujarrad wa an al-kara'in fi wujub, daga azumi wajibi ne wancan lokacin. Amma lokacin da aka yi azumin Ramadan ta sauka, sai azumin Ashura ta koma mustahabi. Sunna ce mustahabi, a gani sai kaga maka yi, in kaga maka bari. Wannan hadisi ainihin Imam Bukhari da ainihin Imam Muslim duka suka yi. Wannan shine gaba ta farko, Qurayshawa suna yin azumin Ramadan tun a jahiliya. An bai da kyau, kuma a lokacin manzan Allah shi ma yana yi, tun a lokacin a jahiliya shi ma yana yi. An bai da kyau, wannan hali ta farko kenan. Alhalatu saniya ta biyu, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama lamma kadima al-madina, lokacin da ya kai Madina, kamar da muka yi bayani a dazu, wa ra'a siyama ahli al-kitabi lahu wa ta'zimahum lahu, sai ya ga ainihin da an bai da kyau, shi man da aka sai suna yi samahu wa amada. Lokacin da ya je Madina da ya ji ana azumi din, ya yi tambaye su kawai da muka yi bayani a dazu, daga nan sai shi ma ya ci gaba da azumi, ya yi umarni ga sahabbai su ma ainihin su yi azumi. An bai da kyau, a sai ya zato su sahabban sai ya zato kuma suna umartar ƴaƴansu ma da yin azumi Ashura din. An fahimta da kyau. To wannan mun kara shine ruwayoyi na makanta cikin littafi a yanzu a dazu. Hali ta farko ta biyu, hali ta farko ana yin tun a Madina, maza ana yin azumin Ashura da su da jahilai da shi da ainihin mutanen Qurayshawa. Hali ta biyu da ya je Madina yana ne, sai yadda ya tambaye su ga dalili, sai shi ma ya kama azumi tare da su. Al'adatu salisa, hali ta uku, annahu lamma furida siyamu shahr ramadana, ترك النبي صلى الله عليه وسلم أمر أصحابه بصيام يوم عاشوراء. كذا جوا أفرقون وقتين أيام متسجوا في أزمين كم تو يزمو واجبي كمان دازني كبيان. تو أنا كسينا كسوكا دا آيوين أزم عاشور رمضان. سما ذا الله يكيالسو يربو دا أيام أمرين. ديك متسجوا في أزمين عاشوراء. سي أمرين يكون ديتا. Ya kawar da ita daga nan lokacin babu ita kuma, saboda inda zaka iya gane wannan kamar da karanta a ruwaya yake cewa inna ashura a yawmun min ayyamin lahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lalle ashura din wato yini ne daga cikin wato yinin Allah, rana ne daga cikin ranakun Allah. Fa man sha'a samahu wa man sha'a tarakahu. Duk wanda ya ga dama yayi azumi a ranar ashura, wanda ya ga dama kuma ya bari. An fahimta da kyau. Da aka aiwatar ruwaya ma na Imam Muslim, ruwaya cewa faman ahabba minkum an yasumahu,
haka manzo Allah ce wanda duk yake son yin azumin ranar ashura falyasumu to yayi wa man kariha wanda kuma ya ga dama ko yace ba zai yi ba wanda da aushi bai kare shi mai bane kaga kai daga lokacin da ya zanto azumin ashura ba wajibi bane zaka idan azumin ashura ya riga ya zo wani bai yi ba masala bane hali ta hudu ta karshe kamin rana sai mu aje kan wannan gaba in Allah ya kai rana sati sai mu dora kan wani falala na azumin ranar ashura din shi mana wasu matakai da kuma masaloli wasu bid'o'in da ake a cikin su wanda za mu so mu yi bayani dangane da wannan kuma amma saboda lokacin amma akwai lokaci mu kana sa bayani yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama lalle annabi sallallahu alaihi wasallama azima fi akhir umrihi annabi sallallahu yayi azama a karshen rayuwarsa ake da kyau a karshen rayuwarsa kamar manzon Allah ya bar duniya ala Allah yasumahu munfaridan bal yadummu ilayhi yawm at-tasi a karshen rayuwar manzon Allah sai da manzon Allah yawm ashura kawai ranar da yake azumi ko sai manzon Allah yayi azama yayi niyyar cewa idan Allah ya kai mu bari ba za mu yi goma ba ranar goma ba za mu hada ranar tara ne da ranar goma an kai da kyau mukhalifatan li ahli alkitabi fi siyami ba dan komai za yi haka ne ba saboda a saba wa ainihin ahli alkitab yahudawa domin zan ce khaliful yahuda ko saba wa yahudawa a cikin komai in kuka ga yahudawa suna yi ku saba musu kada ku yadda ku yi irin ta yahudawa ku saba musu to ainihin ruwaya daga Abdullahi dan Abbas yake cewa hina sama rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashura a lokacin da annabi ya fara azumin ashura din a kiyaye da kyau wa amara bi siyamihi kuma yayi umarni ga sahabbai cewa su yi azumi din qalu ya rasulullahi sai suka ce ya ma'aikin Allah innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahudu wan nasara wannan rana din ranar ashura din rana ne da ainihin yahudawa da kuma nasara suka girmama wannan rana ai mun bayani da kansu ce suna girmama wannan ranar da yin azumi ne sai sahabbai suka ce ai rana ne da ainihin yahudu da sa suka girmama wannan ranar daga meye mafita kenan suna girmama wannan ranar mun fara mu yi azumi a wannan ranar kenan mun zama irin da yake nan mu ba girmama wannan ranar ko da mu ba girmama wannan ranar muke mu za mu yi domin godiya ga Allah ne amma su suna yi domin me domin girmama wannan ranar kaga amma aikin ya zo me an samu iri daya mana an samu kamanceceniya a wurin aiki sai dai bangaren niyyar aka samu bambanci to sai fa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai annabi ya ce da su fa idza kana al-amul muqbil insha Allah sai ce to in Allah ya kai mu shekara mai zuwa in Allah ya yarda sunna at-tasi'a sai mu yi azumin ranar tara ma'ana a har tara da goma mai ruwa ya kici karce falam ya'ti al-amu al-muqbilu ba shekaran da ke zuwa rin bai zo ba hatta tufiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya rasu kaga manzo ce in shekara ta zaga zai ne zai da tara da kuma da goma to kamin shekara ta zaga manzo Allah ya bar duniya jama'a an fahimta da kyau to anan sai wasu malamai suka ce to in kuwa manzo Allah bai yi ba to su ba za su yi ba kaga kenan ma ba za a yi ba ai wannan zama ganganci ta wannan zancen an fahimta da kyau wannan manzana ce zai yi ran a hannunsa yake ya ce idan Allah kai mu shekara da zuwa in Allah ya yarda sai ce bai in Allah ya yarda ka wanda Allah ya wala ta kullanna li shay'in inni fa'ilu zalika gadan illa an yasha Allah kar ka ce gobe zai yi abu kaza sai ce in Allah ya yarda amma sai kana musulmi duk sa'an da zaka warce in Allah ya yarda to manzana ce in Allah ya yarda sai Allah bai yarda ba amma ya riga ya kullaci niyya jama'a an bayyana da kyau to sai shekara ba ta kaga kan za a yi azumi ko ba za a yi ba za a yi in ka tashi saka yi nawa tara da goma sai aka samu wasu ruwaya wata ruwaya kuma ta ce wanda bai samu yayi tara da goma ba yayi 10 da 11 amma wannan ruwaya don yifi duk da cewa wasu malamai suna fitawa da cewa in ba ka yi tara da goma ba ka yi 10 da mai 11 hadisi ne malamai sun ba hadisi ne mai rauni in ka yi 11 da 10 da 11 baka da ladan arafa ashura ranar 10 nan dai ka samu ladan amma na 11 a da sunan ashura to baka yi ba ta su ana da mai da ashura
tara da goma, babu 10 da 11. hadisi ne zo ka bai inganta ba. Daga ko da wani malami ya ce ai ba a za iya yi ba komai, to akwai komai. Ba komai ne wace shi ba komai, hadisin bai inganta ba, to bisa ku ce ka ba komai. Ya kawo hujjoji ba. Bai da hujja ai. Bai hujja hadisi ne, hadisi ko da'ifi ne. ba hujja kenan. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.